Ni na badan da Maryam. Ni nake da Maryam. Dole ban da Maryam. Alƙur'anin ubangiji kuwa. Ba shiga gidan ba. Maryam da Maryam. Maryam da Maryam. Ni nake da Maryam dole a ban da Maryam. Alƙur'anin ubangiji kuwa. Ke janne. Ke da Maryam da Maryam. To na ganka. Na fa zo ne na ji wani abu ya taho kazar-kazar dole leƙa kin sani mutum da gidansa. Munafiki. Na ɗakin uwar gidan za ka shiga. Sai an gaya maka kai munafiki ne. Ai ka san anan ɗakin kake mai zai kai ka ɗakin uwar gida. Aure na gaya miki. Na leƙa na ji motsin wasu abubuwa ne a nan yasa na leƙa. Ƙarya kake. Wallahi. Ina shigowa na ji wani abu ya shiga da gudu ya san da leƙa ƙofa. Dama abin da kake min kenan duk ban gane ba sai yau. Yar auta. Na'am. Yau ba yawanci amana bane ba. Aure ba aka ce aure ba aka ce ba annabi Muhammadu ma ya ce sallallahu alaihi wasallam an kai koyi da annabi Muhammadu ka gama da komai to amma tsaya koyi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai a ce kana ɗakin wata kai laba ka shiga na wata ba tsaya an gaya maka tsabar ka rude dan ka shiga ɗakin uwar gida ka manta da Maryam din ma ke yar autar to ai tunda nazo gidanka na daina an san yar auta sai Maryam. Ni da Maryam da Maryam dama na faɗa dan in ji me zaki faɗa. Ai baka da mutunci. Wallahi na faɗa ne. To zo mu shiga ciki. Na faɗa ne in ji me zaki faɗa. Zo mu shiga. Mu je? To mu je. Mu je ciki. Sai ni na Maryam da Maryam mu je. Wai ya nake ji ana kiran uwar gida ne. Sai ni na Maryam. Kuma waye sa da ke? Ha? To da ke ake? Da ni ake yi da umban da munafurci me na sa sunan uwar gida? Ai ni munafurci. Akan ki na gani tunda mai gida na a ɗaki na ike kuma gashi ya taso keke mai waya ki ce izo ya zo ɗakin ki ƙarya kike wallahi. To yo in ba ke ba to raba ni da shi zaki? To bari in gaya miki tare kika zo kika same ni da kayana don haka ke baki isa ki raba ni da shi ba. A wallahi ƙarya kike. To ai ku keke gasa mai bala'i a gidan nan kin bani wallahi wutar ki da banki. Ai ko da bala'i nake gasa mai a gidan da baki shigo ba. Gashi ko kina janye miji? Ke matarsa ni matarsa. Kaga wuce mu je. Sai ni na Maryam da Maryam mu je mu je mana. Wuce. Sai ni na Maryam. Mu je. Sai ni na Maryam da Maryam. An wani tsoron ta kake shiga miji miji dai na wani kuma kwana na ne